na ku ne Buhari ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira, ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira. Bana nan a lokacin da za ka kama kara. Bana nan lokacin da za ka kama kuka. Baka sallah ka gane ka zama wawa, akwai ɗauki ba da ka zama gawa. Baka da wani daraja a bakin kowa, da an gan ka za a ce ku zo gawawa. Abun rabu Ubangiji ba ka godewa, to akwai kalloran da kai ka zama gawa. Za a jinkirta maimakon a gaggauta, a ranar layara kuma a kokkora ka. Ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira, ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira. Bana nan a lokacin da za ka kama kara. Bana nan lokacin da za ka kama kuka. Matasa mu fito, ‘yan mata mu fito, samari mu fito mu dinga bautar Allah. Kuma rike sallah kun ga ba illa, filla rayuwa ba illa. Wasu ba sa sallah su manta bautar Allah, sarki jalla wanda ya yi mana rana. Ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira, ya sanar da kai idan kai haka za ka tsira. Bana nan a lokacin da za ka kama kara. Bana nan lokacin da za ka kama kuka. Buhari kiri yake ta sauki a dukkanin awa da minti, to sai mutuna daga mun ji baiti ko kuma in har mun ji sauti. Kura kurɗa na ce ki kayo tarin kare ku ba za ki yi kuskure shi. Daddake dutsen da ya ɗage maka ɗanɗa na ce ba za ki ka ɗaukan mara shiga ba. Laulal isnad laƙalaman sha'a ma sha'a ba komai ne zan faɗa ba. Laulal isnad laƙalaman sha'a ma sha'a ba komai ne zan faɗa ba. Daddake dutsen da ya ɗage maka ɗanɗa na ce ba za ki ka ɗaukan mara shiga ba. Daddake dutsen da ya ɗage maka ɗanɗa na ce ba za ki ka ɗaukan mara shiga ba.